hai shanano wannan bare din akwai tsini ai zai ci ubansa zai shiga track mu ya hana mu katabus to na wannan yariyan ne ta wane ne burjami a wara wace Talatu mana wannan dinan ya ai gani burjan shine sunanta ai ban sani ba yar bantan uba zaka ce duk ita ta sani a wannan bala'i Allah kuwa ka ce gulocin shan mai haba ana magana ne ai a Allah hada kai jarraba ai wannan barden in kere na yawo zabo na yawo zamu gamu sai ci ubansa na shanano ga wasu baki wannan da kallon su baki ne alquran baki ne yan bunni ne kai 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 yawwa daga ina kuke daga ina kuke a saman gagara mu daga birni muke kuka me ku zalla mun zabo tan kasa ne alquran ko bautan gidinya da kauna gane ka mu kauna nan gidan Allah maka magana kauna wannan fa dake kauna mu ma ga tan gwamnati kauna ai ka to kai kanun tambala dona ina nake kauna mace ne fa ye ya to kuina kar kuwa jiyo kuina kana ga hejin kanta kaman gogoru ba hejiya mai kama da bishiyan kuka ina sha lulu dawo haba yau kan ranar mu ne ai ban zo nan ba sai da na tabbatar cewa bar dai ba sa gari ai Allah ba mu sa haba ina sha lulu ina jin ka ni wannan na rike na kuwa sha lulu ka ga wannan ka dai ganta ai ina gani wannan ruwa ai kaga shi malam na gangare da yake ba mu sa'a ban gane ka sa aljihu ba shi malam na gangare da yake ba mu sa'a uban gare shi in yayi mun duk in yage ba abin da ka fi ni yadda kake fama haka nake fama wai wa koya ma wannan harkar ne kai ne shikenan dan kai ka koya min shikenan sai ka tuce ni Allah ya isa to ina zuwa ba ga wannan a in yayi mun dul ni za ka rena hankali yaya kai karba min abun da ke hannunsu oga gashi ɗaya ce dama caje shi zuciya ta ce oga to kun san me nake so da ku daga yau duk satan da kuka yi ku dinga kawo min kaso na ko ba ku ji ba shikenan kai ma ka zama barawon kenan wayo wala wayo na gaya muku daga yau duk abun da kuka ƙara kawo ku kawo min kaso na duk na san ku dana gani kuna yawo haka duk na waye fiskan ku Allah ta baki bar da ina tambaya to me tambayan ka yanzu nace tun da mun yi maja ko ba gaskiya ba a tabbatar mu ko in harin nan da Allah wannan faran sai ba mu ita a ba kai iya bakin ka zan nitsa ma an ka ya ƙara hakuri na hakura na yafe wallahi duk wanda ya ƙara magana ku fasa min bakin sa nan ku tashi ku tafi to la bai to